Abu alaikum salam. Wala tanko. Garwaje. Gai. Allah ya kuwa ka da zuwa. Aminu lafiya. Allah ya tanko ya himma. Kai ga ki muna yi. Jan wala tanko ka ba. Wallahi rana ce ta ɗanyi wannan na ce bari an ɗan zagaye mu gaisa dan na san kana gida yanzu. Ya yi ina tunanin zuwa ka dawo. Wallahi. Allah nake yanzu da ganin tabo wannan da kai kawai tunanin zuwa ka nake. Wallahi na gaya ma. Ka gani gidana ne ko ina na sani mata hudu. Amma wasu mafiyan matan nan ga faɗa. Na gaya ma ai. To bara ka ji in gaya ma. Ka gani nan ni a gidana in yi hakan zana layi. A tsallaka ni wallahi wata isa na yi haka na zana layi ta ai ina ganin kokarin wallahi ina ganin kokarin garba ai shi yasa nake aka a wato yanzu Allah yi akwai yadda za a yi kuma a hakan ma ni ban kyale ka a haka ba sai da na ta koma da wasu ɗan abubuwa kaga wannan lalle ka gina na wannan ne wannan abokin ka san ko na tsawon ka saboda matan nan yanzu ina gaya ma kai yanzu za a yi ni muka ai ban taho da ita ba da na nuna ma wallahi haka sai na ɗauko wannan wannan jijiyar ita ne ke ɗaukowa wannan amma a wani saboda haka na taho ma da wannan dai ina tafi kai allura ita ce iyayen ce ba ta isa kafin da wannan hau da ƙari da ƙari wannan idan ka fito sallar asuba ka ji ƙarfi da wannan alwalan da ka shafa dinga ba wani ƙarfe da zai ta ina ga gode sosai ruwan shi ke na gode sosai insha Allah inda ya ƙare to kai ka wuce labarin ƙarfi ni in tsaya kai wannan to insha Allah ai ko na ga ma a lokaci ɗaya zan karo mata biyu amma fa ina tsoron a kai zuciya duka aje wannan tsoron kai lokaci yayi gashi ta mana ji Tanko! Wike, me haka? Me haka? Da zaki dauka haka? Ta faru ta ƙare wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faru ta ƙare. Wallahi ƙarshen ta ma kashe shi za ta yi ko kuma ta ma kashe shi. Gashi yana me haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ka ji kun ta mutse lafiya Ha! To ai ba zai yi dauka wani mutum ne ba? ni fa waye ka zan so a samu wata kuma wace rai da ni gura ka yayi Ne ne kin goro. Ai to ina shi akai malam tabo aka kira a waya. Har da hawaye. ya cin albasa ne ba kuka nake ba Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga wai me ya kare gidan malam da kwa. Allah. Allah ya shiga aiki. Wayo da tuna, wayo. ina son albasa yanzu ya ne da ita To ai sai ka fito ai. Ya ka albasa kike ka fito. Wala ka fito ka